ya abul futuhati kamar na fatahin ka domin shehu bai rahama asalinka ya abul futuhati kamar na fatahin ka domin shehu bai rahama asalinka ya abul futuhati kamar na fatahin ka domin shehu bai rahama asalinka alfatahu ya Allah iftah li babul khairi da kare ni dukkanin sharruka kamar nasari da sayyidi sadati rabu bani sabati duk wuya dirsi Allah ka bar ni akan saiti ya abul futuhati kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asalinka salatul fati Allah kai ta yakun habibinka kunu zata ainihin tajallinka wa alihi wa ashabu wa shurafa la raibu na saki na san ki Fatima zinatul hadrati ya abul futuhati kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asalinka shehu tijjani mabiyanka ne kadai akan saiti abin lafai mai barahama gumba in ya sahibul wakati sharifi majzubi a gabanka ne ladabi ya sahibu zikiri baba na markazin faidati ya abul futuhati kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asalinka sallama nake babul kaida ta samu wandukan kairi kai ka buɗe kofofin arziki ka toshe na duka sharri aya madin yarwa san ka baya harguwa kama gaban ka ya shehi kai mana fatahi futuhati ya abul futuhati kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asalinka cikar isa da kasaita sai giwa kutuhi kafa haka a so ka samu rabo in ko aka kika a halaka abul kutuhi sarki ne dama gabayi ne daban gwani ya zama tilas wallahi dole in yi ma baiti ya abul futuhati kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asalinka futuhi kai ka zama gatan kaunu inda rahama mun yi riko da kai wallahi abul futuhi ba mu nadama wanda ya suka ya dace ya samu cikar yanci a duniya da kiyama mai son ka ba shi fubati ya abul futuhati kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asalinka mu dai mun riga mun mika wuya gare ka ba mu waswasi kamar na addu'ar ka na kufa ya kunu domin yi sargausi na san kana jin mu ka biya bukatun mu taimako halinka ne wallahi ya abul futuhati ya abul futuhati kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asalinka mu dai ba mu da wani ka yau da zai biya bukatunmu ba mu da wani gata sai kai abul futuhati dube mu
damuwar mu ta yi yawa, kawo ɗauki da gaggawa, ka ba mu kariya fituyi daga dukkanin musibati. Ya abul futuhati, kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asirinka. Kai tausayi halinka ne, duk wanda ya zo kana bashi, duk wanda ya yi togo da kai kana biyan bukatun shi. A nan take babu jira, za ka bashi kakkada. Muna bai da aya Ahmadiyarwa ka ba mu da jamala ati. Ya abul futuhati, kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asirinka. Ruwan sama futuhati kai wallahi rahama ga bayi ne. Ka ji kefa ko balle fada makai rahama ga kowa ne. Ga ya bayyar mu ta yi kyawu, dole mu yi tinkawo. Da kai abul futuhati ainihin rahmatin rabbaniyati. Ya abul futuhati, kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asirinka. Abun ta kamar ahalil faira, mu da kai muke sairi. Muna da kai abul futuhati wallahi mun wuce gori. Da mun kirayi sunanka sai mu ga buɗi cikin harka. Ashe fituyi ne sirrin samuwar dukan kamalati. Ya abul futuhati, kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asirinka. Ya Ahmadiyarwa dan sirrin da shehu ya baka, domin ziyarar da kai mai da sunan da ya kira ka. Kamar na lullufi abba, ka kau da duka musiba, ka buɗe mana ƙofofin samuwa. Ya abul futuhati, ya abul futuhati, kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asirinka. Ya uba ga murtala, uba ga zulbisha ka kalle mu, domin shawa almiskinan layi ka zama gatanmu. Dan biyayyar da ya yi maka, ka samu zama masoyanka. Na gaske ba na ƙarya ba, abul futuyi ba musabbati. Ya abul futuhati, kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asirinka. Abul futuyi domin shawa atiku na san ka shehinka, domin zaman da kai da shi ka samu rayuwar mu albarka. Dan isar gibrima ka ba mu arzikin hidima, domin shehu tijjani yan mota ka ba mu duka barkati. Ya abul futuhati, kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asirinka. Ka ba mu kulawar kani da dukkanin abokanan tafiya, waɗanda suka jajirce a cikin hidimar ka ba gajiya. Nasir Inyas masoyi ne, Zakir Aliyu ma masoyi ne, abul futuyi ni ne na ga nazari Inyas suke enti. Ya abul futuhati, kamar na fatahi ka domin shehu bai rahama asirinka.